mun ba mu harka da yara ƙanana. Wannan girorin kawai kake haɗa ni da ku? Dan Allah, ko su ba san tambaye ka ce ba ka san. Yaran nan ba sa ji balle ya je birni ta idan shi ya bude. Ba na sanin lokacin fitansa, ballantana lokacin dawowansa. Zai iya yiwa maka tana ta kowace mai kyau a garin. New World Production Gombe sun zo da santalelen sabon shiri mai suna in kai tauraron shiri da zai burga idanuwanka sannan ya gamsar da zuciyarka in ji. To yanzu tambaye ka. Sai ka faɗa min sunnonin alwala ba ne. Kai, wannan ai tun ina yaro. Bakwai yake sa ni a daki yake koya mana. What fight? Har na yanke shawari ko tsine wa yaron nan na sati ɗaya ne. Gaskiya da mu ji kunyar duniya. Gaskiya gwanda mu ji ta lahira. Kurmuwa. Ai mun zai zo nake. Tura wannan nan. Audi da bubaji matasan da suka bujerewa maganar mahaifansu su ne wa birni kallon kitsan rogo. In ka ji shirin da zai kore bakin cikinka ya haifar da farin ciki a gare ka. Shikenan. Yanzu abin da za a yi kawai. Ka bashi naira 300. In ka ji yayi wata kwarorin safantin kau gami da zama wa gurin gusdin ta gurin gus bangaren ilmantarwa cikin nishadantarwa daukar nauyi Niwo Film Production Gombe shiryawa Awal BBK rubutawa da tsarawa sakataren kungiyar marubutan jihar Gombe Jamilu Ai Gombe ba da umarni Awal yar aduwa. In ka ji daga kanka kallo ya kare don neman hulɗar kasuwanci a neme mu a lambar waya kamar haka 08 4 0 1 4 4 1 4 1 ko ko 0 7 0 3 5 0 8 8 0 0 4